akwai abin da Prof ya faɗa, yayin mu Allah ya ƙara masa lafiya. Yayi bayani akan cewa wannan abubuwan da suke faruwa, yake cewa wannan shi a fahimtansa siffa ne na 'yan bid'a. So shine nake so in yi bayani akai. Na san akwai littattafai da yawa na magabata wanda suka yi bayani akan siffofin 'yan bid'a, har kuma malamai na zamani wanda zan ɗaga su insha Allah ta'ala mu yi bayani akai. Ni dai ban tarar da ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai ko na wannan zamanin wanda ya zauna yake magana akan a yau akwai wani mutum ko malami wanda idan aka baka, in wani malami ya ɗauko shawari ya baka, ka ƙi karɓan shawarinsa, to ka zamo ɗan bid'a ba. Wannan ni ban taɓa ji ba. To shine nake so insha Allah ta'ala in karanta abin da na taɓa ji. Yayan mu Prof insha Allah sai ya yi ƙoƙari ya ƙarar da mu, saboda mu ɗalibai ne. Kaga ko ba komi insha Allah ta'ala za mu ƙaru. Allah ya saka masa da alkhairi. Na san akwai wato ainihin risala da Imam Ruhaili, Dr. Ibrahim Ruhaili ya rubuta, mai taken mawqifu ahli sunnati wal jama'a min ahli al-ahwa'i wal bid'a. Yayi magana akan matsaya na ahli sunna wal jama'a da suke da shi dangane da 'yan son zuciya da 'yan bid'a. A ciki ya faɗi wasu abubuwa wanda malamai suka kasa su a matsayin su ne sifat wa simat min ahli al-bid'i. Wannan su nake son karanta, wancan kuma sai in daga littattafai na magabata mu yi ishara akai. Allah ya datar da mu. Daga ciki abu na farko, ba mu ji Imam Ruhaili ya yi ishara akan cewa inda malami zai baka shawari ka ki ɗaukan shawarinsa ka zamo ɗan bid'a ba, kamar yadda yayan mu Prof ya faɗa, ba mu ji haka ba. So shine nake so zan karanto abinda ilimi ya tabbatar, ta yiwa karatunmu bai je ba. Tunda karatunmu bai je ba, da bukatan Prof ya fito ya tabbatar da littafi da ya ga inda aka ce, da zaran aka ce ga wani malami nan a ƙasa ko a jiha yana da wata fahimta dangane da wani littafi, ya ce ba za ka karanta ba, in ka ce ka ƙi ɗaukan shawarin wannan malami ka zamo ɗan bid'a. Wannan nake nema a cikin littafi, yana daga cikin sifat ahlul bid'a, sifatu ahlul bid'i ya zamo cewa wato ainihin sai idan ka ƙi karanta, in ka ƙi bin shawarin wani malami ka zamo ɗan bid'a. Amma dai ga sunan a jere, kuma yana da kyau gaskiya malam ya ɗaga littafi, Prof ya ɗaga littafi ya tabbatar da inda malamai suka yi bayani cewa in ka ƙi ɗaukan shawarin wani malami kai ɗan bid'a ne. Allah ya kyauta. Daga cikin abin da Imam Ruhaili ya kawo, ya ce akwai alfirqa, a samu ƙungiya. Samun ƙungiya hanya ce ta farko da take gwada cewa mutum yana ɗauke da siffofi irin na 'yan bid'a. Kuma ya kawo aya da yace Allah madaukakin sarki na fada, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Kenan ashe kasantuwan mutum ya zama na yin kungiya hanya ce ta farko, yana cikin sifati ahlul bid'a. Kaga ni ba na kungiya, kaga kenan anan wajen ko ba komi a cikin muwasafat da Imam Ruhaili ya wato ainihin fada na fita a cikin daya. Wannan kenan. Abu na gaba akwai wato ainihin ittiba'ul hawa, bin son zuciya. Bin son zuciya yana ɗaya daga cikin abin da ke mai da mutum ɗan bid'a. Wannan bin son zuciyan ba kai ne za ka yi bayani ba. Ya kawo aya da ya ce Allah maɗaukakin sarki na fada, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu adallahu Allahu ala ilmin, suratul Jasiya. Sannan ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle al'ummata za su rabu kaso 72. Wato ainihin dukkaninsu za su kasance wuta, za su je sai dai guda ɗaya. Sai kawo riwayan Imam Darimi da ya ishara akan wannan. Saboda haka kenan ashe hanya na biyu da zai sa mutum ya zama dan bid'a, ba wai dan ya ki dauka magana malamin ka bane, ba wai dan ya ki jin shawarin ka bane, a'a, sai ya zamo ya karkata zuwa ga kungiya. Dan yin kungiya haramun ne a addinin musulunci. Saboda haka samun kansa a cikin kungiya ɗaya ne daga cikin siffofi na 'yan bid'a. Abu na biyu, bin son zuciya alhalin ga nassi yana sa mutum ya zama dan bid'a, ya dauki siffa irin na 'yan bid'a. Shine kamar misali daukan hoto. Ga nassi karara da yake nuni akan daukan hoto haramun ne. To sai mutum ya bi son zuciyarsa. A da
mun dauru akan wancan fahimta daga baya mun zo mun gane cewa bayi da asali mun bari jan carbi mutum ya gane son zuciya ne ga nasi karara da ke nuni akan cewa ku yi da yatsan ku amma sai mutum ya fake da wancan sai ya je wani waje so saboda haka kenan ashe yin kungiya hanya ce ta farko da siffofi irin na yan bid'a ba inji ni ba inji wato ainihin Imamur Ruhaili kar inji an zo an ce kuma Jamilu ya sake cewa a cikin risala da Imamur Ruhaili ya rubuta mai suna mawqifu ahli sunnati wal jamaa min ahli al ahwa'i wal bid'i yace a samu kungiya kai ka zamo kana yin kungiya ka dauki siffa daga cikin sifofi na yan bid'a ba wai ashe in ki daukan shawarin malaminka shine zai sa in zamo dan bid'a ba ko in ki daukan shawarin ka dan kana prof ba shine zai sa in zamo dan bid'a ba abu na biyu ittiba'ul hawa bin son zuciya kaman in ga nassi karara na daukan hoto haramun ne amma kuma in yi tawilin san ci gaba da dauka saboda fashion saboda capacity wannan kenan hanya na uku da ake gane dan bid'a shine ittiba'ul mutashabih awayi gari mutashabihat yake bi na ayoyi Allah yace fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a wa ta'ainihim min ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili saboda haka kenan ashe idan mutum aka wayi gari yana bibiyan son zuciyarsa ta hanyar bibiyan mutashabihat a cikin alqur'ani mai girma to babu shakka wannan yana da siffa na yan bid'a kenan ashe lokacin da nake daukan shawarin shugaban majalisar malamai ban zamo dan bid'a ba saboda baya cikin siffofi da malaman sunna suka rubuta kaji wannan siffa na hudu shine mu'aradatu sunna bil qur'an mutun ya tunkude wato ainihin sunna yace shi da alqur'ani zalla kawai zai addini wanda kuma bai isa ba mutun yace al-iktifa bil qur'an kawai mala yace hadha min alamati ahli al-bid'i wannan yana daga cikin alaman yan bid'a shine mutun ya ajiye sunna a gefe kama ne ya kama riko da alqur'ani zalla yace qur'an hadisi ba zai fassara masa qur'ani ba to wannan alama ne na yan bid'a wanda duka wayannan alamun ban samu kaina a ciki ba babu ɗaya da nake indimami zuwa gare ta to ta ina ya furof na zamo dan bid'a ta ya furof na zamo dan bid'a bana ɗaya daga ciki siffa na farko ni ba dan kungiya bane siffa na biyu ni bana halatta hoto a ba mai son zuciya siffa na uku duk abinda ban san shi ba bana shiga bana bin mutashabihat siffa na hudu ban yadda cewa hadisi ba zai fassara alqur'ani ba kawai dan shugaban majalisan malamai kawai ya bada shawari ban dauka ba shikenan yanzu na zama dan bid'a a buɗe littafi a gwada mun wajen in aka buɗe littafi aka gwada mun magana ya kare zan daga littattafai da yawa wanda suke magana duk babu wanda yace idan wani malami babban malami a ƙasa ya baka shawari ka ki dauka ka zama dan bid'a babu wani malami a duniya da ya taba wannan magana sai ya furof haba ya furof wannan baya daga cikin sifatu ahlil bid'i da malamai suka yi bayani akai ya furof Allah ya saka ma da alkhairi saboda haka kenan yana da kyau ya furof ya koma ya dan duba abu na gaba alama na yan bid'a na shida inji Imam Ruhaili yace shine itlaqul alqabi ala ahli sunna awayi gari kana malamin sunna kana babban malami sai ka dubi wasu ahlus sunna sai ka dinga ce musu yan taratsi ka dinga sa musu lakabi yan taratsi ne yan hayaniya ne yara ne ba su da ilimi to irin wannan malai yace min alamati ahlil bid'i wannan alama ce ta yan bid'a kaga kenan ashe fa wannan magana ba na Jamilu bane